له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى أين وقفنا؟ حدثنا ثابت عن أنس. طيب منكر حديث النرفات مكو تاتو كوشي دا زابي كو طيب قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا أبو أسامة قال حدثني حماد بن زيد قال حدثني ثابت أنس بن مالك قال قالت لي فاطمة أنس بن مالك نانا فاطمة تاتي مني يا أنس يا كي أنس كيف سقط أنفسكم أن تحصلوا التراب على رسول الله صلى الله عليه وسلم رنا أنس يا بچيك ورنا يا أنس كوكا إيا كوكا زبا بمنزل الله كسا كوكا كما هنيا وكو دهوزا يا ذا يا أنس كوكا إيا كوكا زبا بمنزل الله كسا رنا يا أنس يا أكي كوكا إيا كوكا زبا بمنزل الله كسا يا أنس da Hausa wace kalma wace ce za a fada da tafi zafi sosai ya Anas har kuka iya kuka zuba manzon Allah kasa kuka iya kuka zuba manzon Allah kasa kuka ji dadin ranku to sayyidina Anas ranan zai yaba ci ko eh zai shiga tashin hankali zai shiga tashin hankali abinda bai taba tsammani za a tambaye shi ba to wannan me za a ce yaya za a ce nana Aisha nana Fatima me ta samu kanta ta fita hayyacinta ta rude ta di mauce ta yi menene wace kalma ta fi dacewa da ita tana cikin damuwa a cikin damuwa kadai ba zai sai mutun ya fita hayyacinsa a yake yayi ta shiga a dimuwa ba zai dace da ita ba ta shiga tashin hankali ai da alhini da damuwa da tashin hankali sai ya sa ka dan fita hayyacinka kadan shine kake iya fadar wannan magana dalili ga hadisin da ya tabbata hadisin da ya zo baya wannan hadisi tabbas na Fatima ta shiga wani halin da bata taba samun tashin hankali da bacin rai ba kamar rannan ina sama har ta gama rayuwarta ban taba ganin kuma wani tashin hankali ba kamar wannan kuma sayyidina Anas rannan da wahala ya iya bacci ko kuwa zai dau lokaci bai iya kalli fuskar nana Fatima ba kuma ko ya biyo ma inda take ba saboda ya ta girgiza kuma ta girgiza shi shi ma dalili qala wa haddathana thabitun an Anas anna Fatima ta qalat hina qubida rasulullah sallallahu alaihi wasallam sai ta ce wa abata ila jibril an'ahu wa abata min rabbihi ma adnahu wa abata jannatul firdaus ma'awahu wa abata ajaba rabban da'ahu qala hammad fara'aytu thabitan yace sai naga thabit حين حدث بهذا الحديث بكى حتى رأيت أضلاعه تختلف يكوكا سيدا جكين سي جرجزا ميتشي وابتا ويو الله أبان بابانا إلى جبرائيل أنها أنعاه جبريل نكي باش سنكي سند شي وفاتم منزون الله صلى الله عليه وسلم تنا سند جبريل إلى جبريل أنعاه النعي الإخبار بالموت إلى جبرائيل أنعاه وأبتا ويو الله أبانا جبريل نكي سند شي مانا وفاتم من زوال الله صلى الله عليه وسلم وأبتا من ربه ما أدناه ce mamakin abin da ya kusantar da shi da ubangijinsa wannan abin da ya faru manzo Allah ya koma ya kara kusanta ubangijinsa wa abata jannatul firdausi ma'awahu aljannatul firdausi ita ce makomarsa
to kuma sai ki bata rai nake da bata rai kuma kenan eh rabuwar ba dadi rabuwar ba dadi in aka saba rabuwa da wanda aka saba da shi dar ba na cewa yawmal bayni yawmal firaq ko aikin haji akai yace walillahi aina min marra amin tafarruqin ashatta wa an amin firaqil muhassabi yace mamakin Allah ya tabbata ga idan da ya ga in rabuwar da ake yi ran da aka fito da aka rabu daga Mina an je ai aikin haji kowa ya shiga da an zo kowa ya gama aikin sa wannan zai kama gabas wannan yamma wannan kudu wannan arewa wanda kun saba a wajen aiki kuka saba ba ku son ku rabu an fahimta dolar ba shi su suke cewa yawmal bayni ranar rabuwa yawmal firaq ku shekara 100 in ranar rabuwar ta zo sai kowa zuciyarsa sai kowa ya ji ba dadi san ce ya abata ajaba rabban da'ahu ya amsa kiran ubangiji da ya kiraye shi sallallahu alaihi wasallam kaga fasahar nan na Fatima wa'annan kalmomi da ta zaba kuma da za ta yi magana da sayyidina Anas ta zabi kalma daya wacce take in ka zauna zaka fassara ta sai ka cika safi eh kalma daya ta zaba amma in ka zauna zaka fassara sai ka nemi kalmomi da za su baka ma'anar yadda ba za ka iya samu kalmar da za ta baka ma'anar yadda Nana Fatima take ji a cikin ranta ba to da yake mutane masu waɗanda suke da fasaha da balaga in abu ya dame su a cikin zuciyarsu suna da abin da za su faɗa kai da kanka ka tabbatar ce kai wannan zuciyar tana cikin wani hali kalma ta faɗa ba kuka ta yi da hawaye ba ba mai kalma ta faɗa amma kana jin kalmar sai ka san wannan zuciyar cike take da tashin hankali cike take da kaza cike take da kaza an fahimta to Nana Fatima kenan ta kawo wannan to dama mun ce muku farkon duniya ta shiga rikici kenan har ala da kaza abinda Nana Fatima ke yi ma kuka kenan in ba haka ba ubanta da ya rasu ita da kanta ce ijaji na tarhudosa ma'awahu ya koma ga ubangiji ne ya amsa kiran Allah ne wa isa kiran yake amsa kiran Allah duk wa'annan ta san da su kuma manzo Allah sai da ya bata labari ya kusa tafiya kuma ita ce farkon wacce za ta sadu da shi cikin iyalansa amma ta san daga nan duniya ta shiga wani hali kenan kuma sai yadda hali yayi an fahimta qala hammadun faraaitu sabitan hina haddatha bi hadha alhadith baka hatta raaitu adla'ahu taqdalu sai mu bi natsu a cikin natsuwa waɗannan hadisan da suka zo daga baya sai mu ga abin da ya tashi hankalin Nana Fatima insha Allah قال حدثنا بشر ابن هلال السواف قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبعي قال حدثنا ثابت عن أنس قال لما كان اليوم الذي دخل فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أضاء منها كل شيء ويرد من زن الله يشبه مدينة كما يسأل حسكي المدينة المنورة سي مدينة أو حسكي ta fita cikin sunanta madinatu yasrib ta zama al-madinatu al-munawwara al-madinatu an-nabawiyya falamma kana al-yawmu alladhi mata fihi azlama minha kullu shay'in randa manzon Allah kuma ya bar duniya komai sai ya zama duhu a madina wa ma nafadna 'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam al-aydiya hatta ankarna qulubuna yace ba mu gama muna gama zuba kasa mu rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da muka yi musu muka musunta zakata mu kowa sai da zuciyarsa ta samu wata mas'ala saboda yau ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bayani yaya suka kasance har sallar su ma ya take kasancewa eh yace muna gama rufe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hatta ankarna qulubana ina mana hatta ankarna qulubana sai da zukatanmu ta sassaba ta saki ta canza sai da muka ga canji a cikin zukatanmu ba wai hasken madina da ya duhu ba a'a a zukatanmu ma sai da muka ga canji to shine yace qala haddathana muhammad ibn bashar qala akhbarana abdurrahman ibn mahdi qala haddathana sufyan an abdullah ibn dinar an ibn umar qala yace
Abdullahi da Umar ce kunna nattaqil kalama wal imbisata ila nisaina ala ahdi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu iya sakewa da iyalan wata mu sake muna hira muna fadar abubuwan da muke so na jin dadi game da iyalan makhafata an yunzala fina alquran saboda muna tsoron kar a saukar da aya alqurani akan wani wani ce kai da matanka kana ta hira kana cewa kaza kaza wani kuma an fallasa mutane ba kenan yasa kowa na ta katsantsan ne falamma mata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama takallamna yace da manzo Allah ya bar duniya lokacin wahayi kuma ba zai zo ba ke muka sake muna hira da matan mu a sake a fada mata aiki kaza aiki na da kaza ai kaza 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 saboda lokacin ba a jin tsoron cewa za a saukar da aya kan wani an ji abin da ya fada ko qala hadathana ishaq bin mansur qala anba'ana abdul wahhab ibn atha'il al-ijli an ibn aun an al-hasani an ubay bin ka'b qala kunna ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa inma wajhuna wahidun fuskamu alqiblan mu daya fusaken mu duk daya falamma qubida nazarna hakaza wa hakaza da manzon Allah ya bar duniya nazarna hakaza wa hakaza ay tafarraqat almaqasid wal maham sai niyan kuwa ta caccaza fayamilu ma'ilun ila dunya wa akhar ila ghayriha manzo Allah na barin dunya wannan sai ya kalli nan wannan ya hararo nan wannan ya kalli nan wannan yana so ya tara kudi wannan yana so ya kaza wannan yana so ya kaza tunda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama samuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki shine ya hana wayannan duka baki daya manzo Allah na barin dunya yace tare da suna tare da manzo Allah zuciyar su daya kowa lahira yana fa kowa ba ruwan shi da duniya manzo Allah na barin duniya nazarna hahuna wannan zuciyar ta karkata yana son duniya wannan yana so yi kaza wannan yana so yi kaza wannan yana so yi kaza da ko suna so amma ba su so su ba saboda ana tsoron kar aya ta sauko ta fallasa mutum shi da matarsa ma ba zai sakewa suna gira ba sai dai ana kakkaucewa ba zai ce ai ke kikkiawa ce ai ke kaza kaza ai ina jin dadin rayuwa da ke ai kaza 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 duk wannan ba zai iya fada ba manzon Allah na barin duniya fa in aka zauna da matar sai ai sake ai hira ta gaskiya ba ta ƙarya ba ba haka bane ba nazarna hakaza wa hakaza kaga fitan manzon Allah duniya kenan kaga abin da ya haifar masa sahabbai kansu قال حدثنا ابراهيم ابن المنذر الحزامي قال حدثنا خالد ابن محمد ابن ابراهيم ابن المطلب ابن السائب ابن ابي وراءة السهمي قال حدثني موسى بن عبد الله ابن ابي اميه المخزومي قال حدثني مصعب ابن عبد الله عن ام سلمة بنت ابي اميه زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت انا ام سلمة Allah ya kara mata da tace kana nasu fi ahli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu lura da wannan hadisin sosai duk da cewa akwai rauni cikin sanadin shi ce kana nasu fi ahli rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama almusalli yusalli lam ya'ad basaruhu basaru ahadihim mawdi'a qadamai zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ya tashi yana sallah ba inda yake kallo sai ina wajen me ba wajen sujada ba tukunna wajen kafafun sa saboda me natsuwa saboda natsuwa falamma tufiya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya fa kana an-nasu idza qama ahduhum yusalli lam ya'du basaru ahdihim mawdi'a jabinihi yanzu abubuwa sun fara dancancin za mutum ba zai rasu haka ba dai zai dan kalli inda zai sujada an fara waige-waige kenan ko fatufiya abubakarin zamanin sayyidina abubakarin zai wuce wa kana umaru zamanin sayyidina umaru fa kana nasu idza qama ahduhum yusalli lam ya'd basaru ahdihim mawdi' alqibla mataki na uku kenan na farko haka yake gaba manzo Allah sai haka yana kallo wajen sujada tunani ya fara zuwa kenan baya sayyidina abubakar sayyidina umar yazo alqibla ake kallo tunani ya zo kenan
وكان عمر فكان الناس إذا قام أحدهم يصلي لم يعد بصر أحدهم موضع القبلة وكان عثمان بن عفان زمن سيدنا عثمان بن عفان فكانت الفتنة شاكا سامو فتنتنو فتلفت الناس يمينا وشمالا haka yake ko da ba ruwanka da komai kana sallah ba ruwanka da mana ka ji karan wani abu da ya shallake hankali amma yanzu ko wani abu ya fadi ka ji karan wani abu saboda fitina ta faru zamanin sunan su yaminin washi malam ana sallah kowa ya zo kusa da kai zaka yi da kowa kuma kowa ya zo kusa da kai sai kai kokari ka ga wane ne ka ci gaba da sallar ka wane ne ka ci gaba da sallar amma zamanin manzo Allah in kai kabbara ba abin da ya ma zafi kasa kake kallo inda kafarka take ba ruwan ka da me zai zo gabas yamma kudu arewa ba abin da ya ma zafi zamanin sayyidina Abubakar sai kana kallon inda kake sujjada natsuwan ta ragu kenan ko zamanin sayyidina Umar kana kallon alqibla ba za ka yi haka ba kana kallon alqibla ne duk ba wanda duk wacce aka yi sallah ta yi ba haka bane ba zamanin sayyidina Usman da aka samu fitina kowa ya zo kusa da kai shi kan san waye ba haka bane ba ko ne da aka aje kowa ya zo ya tsaya kusa da kai aje jaka ko da ko alqur'ani ke ciki baka san me ke ciki ba ko da alqur'ani ke ciki ya zaka ji sai kana Allah Allah sallame sallah ba abin da ya faru za ka samu nutsuwa ai an ga abubuwan da suka tashi hankalin na Fatima kenan tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba karamar masifa bace ba a kan al'umma eh da me takobi ya zare ya ce kar wanda ya kuskure ya faɗi wannan kalma za a sare kanshi ta yi lokacin a yana abin na da dumi-dumin su ke ita ai sai da aka je aka yaushe ta fara magana kuka iya kuka zuba manzo Allah kasa ta yi an binne shi ne yanzu zancen kuma ya bar duniya ko ya bar duniya ba ko Umar na ko ba Umar masala ta kare sai abin da zai biyo baya to dole su ai wayannan maganganu قال حدثنا الحسن بن علي الخلال قال حدثنا عمرو بن عاصم قال حدثنا سليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس قال قال أبو بكر بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمر بير تفير من زال الله سيسرنا بكر سيما عمر انطلق بنا إلى أم أيمن نزورها كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يزورها Umar mu je wurin Ummu Aiman mu ziyarce ta kamar yadda manzo Allah ya saba yana zuwa ziyartar ta ba kyale ta haka kawai qala falam man tahayna ilaiha bakat yace muna isa wajen ta tana ganin mu sai me sai kuka fa qala laha ma yubkiki yace me yake saki kuka Ummu Aiman me yake saki kuka lafiya ne me yake faruwa ne فما عند الله خير لرسول الله صلى الله عليه وسلم ابن نكي وجه الله يا في من زال الله الخير هو كم يكي قالت ستتي اني لا اعلم ان ما عند الله خير لرسوله تتي اينا سان cewa abin nake wajen Allah yafi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam walakin abki li anna alwahy qad inqata min as-samai kuka nake yanzu ba wahayi kuma da zai sauko mana wannan albarkar ta kare kala fa hayyajatuma ala albukai sai su kansu suka tashi suna kuka sai ta tar musu da kuka fa ja'ala yabkiyani ma'aha su da suka hana ta farko suna sai da su ma ta ziga sai da ta tar musu hankali suna ta kuka su ma ta fadi abinda zai tar mace kenan ya gani ta fadi abinda ya tar musu hankali su ma suka shiga kuka
ai wancan satin wannan hadisan na Fatima ba zai karanta ba da zamu zauna har magarba wallahi ba zai karanta ai dole kowa sai an karanta mata ko kullu ba za ku karanta mata da shi ai sai muftanci kuka yi kuka ji karatun ba wanda ya karanta mata ko da kullu sai da aka je a karanta hadisin aje a dawo aje sannan aka samu za a iya karantawa in ba ka ba da yau sai je mu koma kitabul siyam sai wata rana ma karanta to wallahi da sai dai a faro wannan hadisin a koma kitabul siyam wata rana zo a karasa ba hadisai guda biyar ne ko shida ba qala haddathana abubakar ibn abi shayba qala haddathana al-husayn ibn ali an abdurrahman ibn yazid ibn jabir أنا أبي الأشعث الصنعاني أنا أوس بن أوس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جمع الله صلى الله عليه وسلم إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة رانا الجمعة فيه خلق آدم رانا الجمعة أكهل النبي آدم وفيه النفخة رانا الجمعة ونفخ في الصور فصائق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله رانا نزا أبوسا كهوكينا دأبن كي سمر قصة شيء سموت وفيه الصعقة رانا نزا أي صعقة ترنسا نزا أوانزا فصائق من في السماوات ومن في الأرض دأبن كي سمر قصة شيء سموت فأكثروا علي من الصلاة فيه جساس ku yawaita min salati ranan juma'a sallallahu alaihi wasallam fa inna salatakum ma'ruratun alayya sallan ku ana nuna min ana bijiro min da yatan gani ga wani yana maka salati ga wani yana maka salati fa qala rajulun ya rasulullah sai wani mutum yace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kaifa turadu salatuna alayka wa qad aramta ya manzo Allah ya sa abu nuna mana sallan ka bayan ka rudaddige aka komai ya gama yani balita قال إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء يتي تبس داهر للي الله يحرم تامك ساتة تيجيك النباوة ساتة تيجيك هو النبي زي أزا أبن نشتنا ينا ننشيك كبرن كسابة ساتة تيجيش إنزي شكرا مليم بليم صلى الله عليه وسلم قال حدثنا عمرو بن سواد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب عن أمر بن الحارث عن سعيد بن أبي هلال عن زيد بن أيمن عن عبادة بن نسي عن أبي الدراء قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة فإنه مشهود تشهد الملائكة ويوهت من الصلاة ران الجمعة أن الملائكون حضرت وجهك وإن أحدا لن يصلي علي إلا أردت علي صلاته حتى يفرغ منها لولك من صلى الله زين ونعمه سألنا إن جحر سيمش يا جماعة قال قلت وبعد الموت سيرتي يا من زال بايا متوى كمفا قال وبعد الموت يتي حربا يا متوى إن الله حرم على الأرض أن تأكل أجساد الأنبياء فنبي الله حي يرزق wannan hadisin na karshe sanadin shi akwai rauni amma mufradatu suna cikin hadisin na wanda ya gabata kuma sahihi ne hadha akhiru ma jaa fi kitabis aljanaiz da ya kalli manzo Allah ya kalli manzo Allah ya ce ya Allah ba zai mutu kashe kaso biyu ba amma mutuwa ta farko ga ta kai shikenan an tafi kenan ba mutuwa ta biyu kuma ma'ana babu mutuwa ta biyu wannan mutuwan da aka yi ba za ta tashi sannan kuma ta rana saki mutuwa ba abin da yake nufi ke saboda kowa ranan sayyidina Umar da in ya shiga hanya shedan sai ya kauce hanya shedan baya da su hadu da sayyidina Umar akan hanya amma ranan yafi kowa fita hayyacinsa ya fi kowa kirmewa in za a yi amfani da wannan kalma gare su ko a dangane da su zare takobi ya ce akul wanda duk ya ce manzo Allah ya mutu za su zare kanshi ba mutuwa ya yi ba manzo Allah ba zai mutu ba sai ya munafukai sai an sassare su a yi musu kaza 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 iya sani shi kenan manzo Allah bai mutu ba don abin ya fi karfin tunaninsa cewa manzo Allah ya mutu to kuma ka tazo da shi mana yanzu ba hali bai ga mutuwan bane ya gani tun daga kowa ya shiga cimami kowa masallaci kowa ya rude
amma sai abin ya fi karfin shi yana ganin anya ko mutuwa ce kai anya ba mutuwa ba ce fa hali ne da yake samun kashin waye ya sauka kaga ya samu mafaka ke tawili ya zo mishi ke kar wanda ya ce manzon Allah ya mutu duk wanda ya budi bakin sa ya fadi haka za a sare kanshi me yasa za a sare kanshi ya ce manzon Allah ya mutu halin sayyidina Umar rannan da halin nan na Fatima ran da aka binne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane ne yafi tsanani sayyidina Umar na sayyidina Umar saboda me eh ho ta kila ita ba ta da wannan ikon nan shi yasa ga damuwa kana kallo wa abata wayyo ubana wayyo Allah babana wawo nidba ke wawo nidba har ta ce tana sanar da Jibril manzo Allah ya bar duniya tana sanar da Jibril eh bai sani bane ba shi waɗanda wannan hadisai suke nuna farkon fitinar rayuwar nan kenan inda aka fara kenan har ana da kasa sai dai lokaci nafahat rabbaniya Allah na kawo rahamarsa yana jin kansa yana tausayawa a samu lokaci kuma a zo ana tafiya sa'annan kuma mutane su fandare su kauce Allah ya kyale su fitintinu kuma su tashi wanda Allah ya kaddara zai tafi cikin wannan fitinan zai tafi ba abin da zai hana wanda kuma Allah bai kaddara lokacin shi akai ba duk inda aka shiga zai fita lafiya insha Allah yadda mas'alar take kenan har a zo ana da kasa haka rayuwar take baban zalla ma min sanatin illa wallati badaha sharrun minha hatta talqaw rabbakum ma min sanatin illa wallati badaha sharrun minha hatta talqaw rabbakum tunda aka haife ka abinda ka sani a daki mutum ai masa bulala aka ma shi a daure aka zo abin ya ci gaba ɗan tauri suka zo da me suke yi da rodi da takobi da barandami da sitak da me ana ta yi ba wanda ya taba tunanin za a zo a tsallake haka ba haka bane ba lokaci ya zo da bindigogi ake yi ba wanda ya taba tunanin za a tsallake haka to yanzu wani hali ake ci kaga yadda ɗan adam zai zama to kuma waye sabin da zai faru gobe Allah ya kiyaye ba wanda ya sabin da zai faru gobe sai Allah da ya halacci gobe ko duk abin da zaka yi wato in kai kazazar da ke ka zan daure ka zai ma karshen abin da zaka suratar da mutum da shi ka ce me zan kashe ka to shi ya zo ya kashe kanshi ne wanda ya rata ya maka shi bamfu ya zo zai tada bamfu ya tayar ne don ya rayu kowa ya mutu shi ne farkon wanda zai me zai mutu ya kone to da me kuma za a tsoratar da mutum yanzu mana rayuwa ta kai inda ta kai kenan sai addu'a kana gida addu'a zaka fita gida addu'a kana tafiya addu'a ka dawo gida addu'a duk sa'an da kaga abubuwa sun taso hankali ya tashi wa raddallahu allazina kafaru bi ghayzihim lam yanalu khaira wa kafa allahu almu'minina alqitala wa kana allahu qawiyyan aziza kana hasbunallahu wa ni'mal wakeel kana takarrar wa'annan ayoyi kana ta maimaita su sai Allah ya sa zo a wuce lafiya duk inda aka saka bam mutane duk suka halaka za a samu wani shi ko kwarza ne bai samu ba haka bane ba Allah bai kaddara wannan ajalin sa ya kai ba shi zai fita lafiya an fahimta to shi yasa zaka fita ne matarka ce yarka ce danka ne addu'a ake yi roƙon Allah ake yi dama manzo Allah ya nuna maka addu'an fita gida da addu'an dawowa kana cikin tafiya duk inda ka gabanka ya fadi ka ji shakka ka ji tsoron abu sai kai ta maimaita addu'a hasbunallah allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakeel fanqalabu bi ni'matin min Allah lam yamsashum su wattabau ridwanallahi haka bane ba lam yamsashum su to sai in Allah ya ga dama in Allah bai ga dama ba duk abin da aka shirya maka wallahi ba zai yi ba don Allah cewa yayi wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah
daidai da bindiga a ce tsakaninka da mutum zai harba bindiga ya harbu har sashi ya fita zai kama wanda aka harba din sai Allah ga dama in Allah bai ga dama ba har sashi sai ki tashi ko ya fadi kasa ko ya zama ruwa sai Allah ga dama don Allah cewa wa ma hum bidarrin bihi min ahad illa babu abin da zai faru a duniyar nan ba da izinin Allah ba sai Allah ya ga dama ba abin da ya taba fita a cikin mashi'a ta Allah madaukakin sarki to sai karfin imani kuma gurgurdun karfin imaninka gurgurdun jin dadin rayuwarka gurgurdun nutsuwanka gurgurdun kai kawonka da imani ya ragu shikenan kullun fargaba kullun tsoro kullun menene da menene zaka kwanta a gida ka kulle kofar gida ka kulle kofa ka kulle gate ka kulle kaza duk da kuna komai a kulle karafai duk roduka an sa bagloli an to da iskan silindan gas ya kama wuta gida sai ya yake nan ba wanda zai iya fita kuma kowa ya rure an kukkulle komai ko ina ana cikin natsuwa ne aka kukkulle aka zo cikin firgici aka zo cikin tashin hankali waye zai tuna ina makullin yake ko ka ga inda makullin yake wajen ya kone makulli ba ya isa ba to wata irin rayuwa kenan a sa bagaloli a tagogi kofan a kawo menene da menene ai wannan ta cana ce wannan kofa wannan na kaza ne wannan ba bullet proof ne wannan kaza kaza duk baki daya a kukkulle ko ina don Allah an gobara ta tashi ya za'a eh me ina gudun wa so nawa mutum yana kallo yana ana kallo zai kone za a kone kurmus eh hasbunallahu wa ni'mal wakeel sai kabbara kuma kabbara na kashe wuta hasbunallahu wa ni'mal wakeel in Allah ya ga dama sai ya fita amma wannan hali da ake so nawa kaduna ai kano ba inda ba ai ba mutane mata suna ciki suna kallo ba yadda za a yi haura a diru a fado ana kallo kuma za a kone konewa kurmus kuma Allah ya rake to wace irin rayuwa kenan ya za a yi da wannan rayuwar eh dan za aka shiga bacci aka tura kofa shikenan an tura kofa shikenan eh shikenan haka yake bismillah in ka ce bismillah ka tura kofa aljani ba zai iya budewa ba haka manzo Allah ya ba bismillah ka tura kofa aljani ba zai iya budewa ba to amma yanzu matsalolin da suka faru matsaloli abubuwa sun shallake hankalin kowa sun shallake hankalin kowa zaka gina gida duk daki akwai kofa kofar sai kaje ka sau mai tsada wacce ba ta jin bindiga ba za ta ji komai ba sannan duk taga ka sa mata bagala bagalolin nan baka isa gobara ta tashi Allah ya kaje ka karya su ko ka fitar da su ba abadan wannan matsala an gama da ita kai ka kawo aka sa da siminti aka danne sa'annan zaka kwanta ko ina abi a kulle sannan kuma kitchen ka akwai iskan gas kowane kitchen akwai iskan gas to ya za a yi da wannan rayuwar me yasa kake yin wannan karbarawo ya shigo maka zai kwace maka dukiya in ba dukiya ya kashe ka ko ya ci ma mutunci to ya za a yi ya za a yi rayuwar ta dawo cikin hayyacinta shugabanci na gari a koma ga Allah kullum muna to ya za a koma ga Allah ina hanyar komawa ga Allah waye ce a koma ga Allah ina hanyar komawa ga Allah mu gyara halayen mu ya za mu yi mu gyara halayen mu eh eh asa abin tsarin da Annabi ya za a yi duwa wannan maganar da kake fada ta saba ma tabi'ar rayuwar dan adam ba ka bane ba mana kowa ya gyaru kenan ba duka ba to wa'anda ba su gyaru ba ya za a yi da su insha Allah
da'iman na kwarai yafi yawa kuma barnati yafi yawa wa in tuti aktsara man fil ardi in aka zo wajen gyara wa qalilum ma hu eh aita me aita addu'a to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kada ku yi sakaci kuna kaza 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 hatta tad'u ikhyarukum wa la yustajabu lahu har za a zo a shiga wani hali na kwaran ma sai addu'a Allah ba zai karba ba saboda barnan mabarnta ya za yi wanne ne shugabanci na gari eh cewa da suka ce manzo Allah na barin duniya suka ce zamanin manzo Allah mutu ya kaga ka mutu tare karatu da mutu eh ayan dukkanmu kowa ya tashi fa sai ya karanta alqur'ani kowa ya tashi sai ya karanta alqur'ani amma karanta alqur'ani ake so ina zance kafin ayi aiki da shi tukunna me afala yatadabbaruna alqur'ana liqaumin yatafakkaruna liqaumin yaqiluna liqaumin kaza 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 sai ka samu natsuwa kana karanta alqur'ani ba mun fada muku wata mata kafira ce baturiya ce kalma ɗaya ta karanta game da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta musulunta manzo Allah yana da masu gadi suna gadin shi sai Allah ya sauka mishi wallahu ya'simuka minan nas yace kai kowa ya tafi sai Allah zai kare ni Allah ya kare ni tace tana karanta wannan an tace mutum zai iya yaudar kowa amma ba zai iya yaudar kansa ba wannan manzon Allah ne in ba manzon Allah bane ba zai tabbatar da cewa haka al'amari yake ce ba zai musu gadi su tafi ba sai ta musulunta da ni da kai da kowa yayi so nan muna karanta wannan aya karatu ake so ko tadabburi ko ta'aquli ko tafakkuri labudda min at-tadabbur wa at-ta'aqul wa at-tafakkur sannan tafaqquh sai ayi wannan duka أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الناس كرنت اذ في هدو منتي نو ناغما ناي كراتو سامو لادا كو ناي تدبري ناي تفكري ناي تعقلي تو زن فهمتي ابين دكي تشكي شيكي نم القران ينا هنن كو ينا غيدان كو ما كو وان كلون انت كو يا شي يا كرنت حزبنسا izu fi dai biyu ne biyar ne kwana nawa zai sauke kowa zai karanta amma mutun nawa ne suke tafakkuri suke tadabburi suke ta'aquli balle su zo su fahimci ya tafakkahuna abinda Allah yake faɗa ba yaushe ka dauki alqur'ani kara karatu ka tuna wannan magana fa da Allah yake da ni yake bari mu fahimci juna ni da Allah in fahimce shi ba haka bane ba in fahimci abinda Allah ke nufi Allahu nazzala ahsanal hadis anzala ko nazzala ahsanal hadis in Allah zai magana game da ayat al-qur'ani ahsanal hadis wannan shine da yafi kowa to tsakanin mu da Allah ya zuwa ne ne ahsanal hadis sai kaji voice of america bbc kaji wannan su ne ahsanal hadis a wajenka su kake da lokacinsu za ka yi awa daya minti 30 karfe 6 zuwa karfe 6 da rabi ana jinwa daga 6 da rabi zuwa 7 ana jinwa 7 zuwa 7 da rabi ana jinwa rahama ko freedom zuwa kaza kaza zana dambe ana taub menene kan nasu zaka yi awa biyu kana jin su baka gajiya baka son ma magana ta kare saboda an zo ana yaki wannan yazo ya kushe wannan wanda hankalinka kwance da wannan amma kada ki alqur'ani Allah kake kai hizbin ka gama sallallahu alaihi wasallam shi karfe Allahumma kaza alqur'ani ya zama me ana yi ne ayi addu'a ba ana yi ne ayi aiki da shi ba ana karanta ne dan ayi aiki da shi ba yau shi ka taba daukar alqur'ani kana karanta ka gano wata aya ta canza ma rayuwarka yau
eh in muna son gaskiya gaskiya ke sabu ke hayaniya ita ce za ta gyara mu hayaniya ita ce za ta gyara mu me bambanci tsakanin mu da musulman farko sun fi mu natsuwa akan addini sayyidina umar duk zafin sa a ce ai ba za ka yi baka da iko kai haka Allah ya ce kaza shikenan sai zubar sai zubar da makamai Allah ya ce manzo Allah sai shikenan kai ko fa lokacin ma za ka fito fili kai abin da ranka ke so to har yanzu aka dawo aka ce za a tattauna ana son a gyara abubuwa har karshe ba ma iya samun ina hanyar ma take me gyara na farko Imam Malik ya ce wa'annan al'umma ba abin da zai gyara sai abin da ya gyara na farko duk wanda ya san shekara 60 baya ko 50 baya yayi rayuwa take tafiya akwai malamai tsoro suna karantarwa shekara 30 ajin 40 yana karantarwa yayi hakuri da yunwa da talauci ba ruwan shi da wani mai hali ko mai kudi ko dan siyasa ko menene in ka kawo ka gya in ka kawo Allah ya ma albarka in ba kawo ba je ka an yafe ba basu rayu ba yanzu ya zai araye wannan karatun tsoro din kuma suna tafiya kuma shine karatun da ake ana fahimta duk jami'an da zaka je duniyan nan duk jami'an duniyan nan har da jami'ar kowace ce ba jami'an da zaka yi kai samu karatu yanda ya kamata ka je ne kai ka ci jarrabawa da dawo garin ku ka tara fitina ba haka bane ba ƙarya ake yi ka je ne kai ma kana fama ka ci jarrabawa ka ci jarrabawa ka samu certificate ka dawo gari kai ma kana ka sauku kai ma kana son a san ka kana son ka samu makami kana son ka samu mota ka hau kana son ka samu gida kana son ka canza rigunan ka kana son ka kara aure duk abubuwan da ke gaban ka kenan dan Allah wa'annan abubuwan duk nazarna yaminan wa shimalan ba haka ya fada ba manzo Allah eh ba haka bane ba eh manzo Allah na nan ba ma iya hirama da matan mu saki kace ai ke kyakkyawa ce ai kina da dadin rayuwa ai kin yi abinci ai kin yi kaza ai kin yi kaza wai suna tsoro saboda kar a saukar da aya a ce ai wa da je ga abin da yayi shikenan suka ce manzon Allah na barin duniya fa sai suka yi me suka sake suna yi wannan kuma yace zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka fuskar mu daice alkibla mu daice manzo Allah na barin duniya fa wannan ya kalli wannan wannan ya butu binan wannan ya ce kudi yake so wannan ya ce kaza yake so wannan ya ce kaza yake so wannan ya ce kaza yake so to wa'annan in sun yi mana nesa sai mu duba ai kasashen mu din da muka tashi shekaru 50 baya ya rayuwar take tafiya ya rayuwar take tafiya duk unguwa akwai dattawa akwai dattijo ba kudi ne da su ba fa ƴan kasuwa suke da kudi amma dattawa unguwa me yana zai ya kare mutuncin sa ne ya kare imaninsa da addininsa da mutuncinsa in ya tsawata shi kenan kowa sai ya ji sai aka zo boko ta zo aka cire wannan dattakon aka mai da shi ina bari sai aka zo aka rasa wannan ba mai tsawatawa shi kenan komai sai ya kwace ma kowa kana yin boko ka samu mota ka samu office ko ka zama dan sai shi kenan ba wanda zaka girmama ba wanda ya isa sai kai ma ka gama rayuwarka ka kamshe ka zo kai ma baka isa ba gaban kowa ba mulki shekara 20 ba da kai shekara 100 ba za ka zo ka sauka ba ba za a yi ma retire ba kana office ni wanda gana ma ka dauka wanda gana ma ka kore shi wata rashi a zuwa ce shekara 35 yayi ko 40 ai ma retire sai ka shiga halin bacin rai ya dagula maka shekaru 40 da kai kana abin da gana ma office din sai ka zauna sai karanta jarida ko raba yara fada ba wanda zai zo ya ce maka ina kwana sai ga asma ta fito ulcer ya fito menene da menene to sai mutum ya tashi kai in ba da rigima ba sai ya fara siyasa sai ga ana ta rigima da shi yaje yana ta rigima saboda ya saba ita kuma rayuwar ana gyara gaba ne daga yanzu ake gyara gaba fa yanzu zaman da muke yi gaba zuwa shekara 50 dari gaba yanzu zamu gyara fa don su ce shartun nihayat tashihul bidayat وفاقد الشرط بالمشروط لا ياتي شرعي ne na garshen mu yake mu gyara mu gina dindige yanzu duniyar da muke zo ne me muke ginawa lahira shar'i ne lahira mu ta yi kyau ina za mu gina lahira a cikin kabari za mu gina
kai aka daure ka cikin kabari zaka yi sallah ko azumi ko zakka ko hakuri ko rashin hakuri a duniyar da kake ciki din zaka yi cin halal zaka yi cin haram zaka yi fushi zaka yi yafiya zaka yi sallah zaka yi farilla zaka yi nafila shine kake ka gina lahiran ai amma daga zaran an zare ran magana ta kare daga zaran an zare ran magana ta kare shi sai muka ji haka binne wani dan cijo babban mutum nace mai inda ba kaga motar da za a sashi shekara nawa wa isa sai shi cikin wannan motar eh wallahi ba za a yi ba ko da wasa ga Honda ayya na da kudi menene amma gashi za a dauke shi ya sa cikin motar da ake daukan bulo ake daukan me diman ya ke ko diman ya shi ko bulo ciki za a sashi aje da shi yana da motar million nawa aje ba za a saka shi ba ran nan ba motar sa bace ba farkon ma abinda zaka rasa in an cire ran sunanka da darajarka da wane ba wane ina makara ina gawa ina mamacin ina janaza abinda ake faɗa kenan sunan da title din ka rasa su tun daga yanzu balle matarka balle dukiyarka balle ƴaƴarka za a je kowane ne kai a haka rami a saka ga ranar Fatima hankalinta ya tashi kuma ta san haka ake zamanin manzo Allah amma ba haka bane ba amma sai da hankalinta ya tashi wai Anas kuka iya kusba manzo Allah kuma kuka ji dadi kuka dawo kowa sai an ji an binne shi a wajen ma ana zare ran shikenan komai ya kare ba za a ce wane ba ko malam wane ba ko sarki wane ko yalla bai wane ba ina makaran ina gawan ina mamacin a ina suranka alhaji ko wane ne danka duk babu su yau ashe rayuwar ma hazlatna illa la'ibun wa lahaw haka Allah ya kabbace siffata wannan rayuwa to shi yasa sai mu tafi a hankali wannan rayuwa ba inda za ta kai mu cikin halaka aka dosa sai ai ta tunane yaya za mu yi mu gyara wannan rayuwar ya za mu yi mu dawo da rayuwa mai mutunci ya za mu yi mu dawo da rayuwar girmama na gaba ya za mu yi mu dawo da nutsuwa a cikin rayuwa har ka iya kai aiki da abinda ka karanta cikin alkur'ani cikin hadisi kuna cewa sai a koma ga Allah sai abinda Allah da manzo ba gashi ran hannu mun karanta Buhari Muslim Tirmidhi Nasa'i Abu Dauda gashi nan muna karanta Ibn Majah karshe kenan kafin a zo a cikin gaba da karatu waye hala kai aiki ce maka aka yi karkai aiki da ni halin rayuwar da kake ciki da rashin nutsuwa shi yake hana kai wannan abubuwa duka shi yake hana kai wannan abubuwa duka Bature ya zo ya karanta rayuwarka kakab yace ai abin na da sauki za mu yi batar da su shikenan ya zo ya kawo maka abubuwan da ka shagala da su abubuwan da ka shagala da su daidai da wannan abin su kawo ne su shagalar da mu gobe kullum sai su kawo sababbi a sabatu ka bude kana jin kallon haske kaga haske ka ko shiga wannan ka shiga wannan ka shiga wannan ka shiga wannan dan adam na so ya ga abu mai kyau ga wannan mota kowace wata shida ko za a canza mota ce za a kawo ta sai a yi mata kwaskwari ma a buge nan a canza nan a canza mata suna zaka je ka sayar da taka ka je ka sa yaushe zaka samu nutsuwa yaushe zaka samu nutsuwa nawa zai ishe ka kai rayuwa haka samu nutsuwa ga ka ga matanka ga ƴaƴanka to sai an dawo a cikin nasu abinda muke karantawa din nan ana karantawa ne don ai aiki da shi ba ana karantawa ne don ai hayaniya ba ana karantawa ne don a ce an fi kowa iyawa ba ana karantawa ne don almajirin su ai malamin mu shine kaza ai ma a muna tunatar da kawunan mu ne muna so mu koma rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da manyan malamai to in ba kuma haka aka koma ba fa an kama shi kenan an tafi kenan fa ana cikin tafiya sai ka ji wane yau Allah ya masa rasuwa shikenan kuma bai isa ya kira rasuwa baran nan kuma ba ku da yadda za ku yi kun kai shi kenan kuma an manta an shiga wani abin kenan to kana jira ranar da kai ma ita ka za ta taho kenan ko so kake ka gyara rayuwarka ranar da taka ta zo shikenan da kai ma matarka ko yarka ta ji ajaban rabban da'ahu bata isa ne ta ce ila jannatil firdaus ma'awa masu wahu ba sai ta ce mai ajaba rabban da ahu wannan za ta yi fada ko ba za ta iya ba tana da iko ko ba ta da iko amma ila jannatil firdaus masu wahu sai ta ce ana fata eh sai ta ce insha Allah an fahimta to ta hadisin na Fatima kenan wallahi mun so mu a tsallaka a zuwa karanta kitabun siyam don na Fatima ta kawo matsala ran ko
hankalinta ya tashi kuma duk wanda ya karanta sai hankalin shi ya tashi lama dina fi man hadai wa azina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alayk innahu la yadhillu man walaita wa la ya'izzu man 'adaita tabarakta rabbana wa ta'ala wa sallallahu 'ala nabiyyina muhammadin wa 'ala alihi